sai ran da Imam Hussein zai ban kwana da ita, zai ban kwana zai tafi, sai ta shiga kuka, sai ya ce mata ya umma, an ce mata umma duk da ke kakansa ce ta riƙe shi don akwai wani shi ma mafarki da ta yi mai ban tsoro a wajenta, ka ce ta yi mafarkin an yanko naman jikin annabi, an yanko sai aka jefa mata akan cinyata, sai ta firgita ta farka, firgita ce na yi mafarki mai firgitarwa, an yanko naman jikinka an ɗora mu a cinyata, sai ta ga sai manzo Allah ya murmushi yana mai ce ai Fatima za ta haifi ɗa kuma ke za ki rene shi, saboda wannan naman jikin annabi din wato bangaren jikinsa ne, to ka san ana renon jariri ana ɗora shi a cinya, saboda haka ma ana cewa ai cinyansa cinyanta ya girma, ma'ana ita ta rene shi. Da larabci ban san ko ana faɗin anan da hakan da wasu ba, amma da larabci ana cewa hijir, ana kiran wannan ai ya girma a hijir din sa, ma'ana ainihin a cinyansa, saboda nan ake ɗora yaro ko ba ka bane, saboda haka sai a ce ai a cinyansa ya girma, anan shi ya rene shi. To sai ce ai Fatima za ta fi yaro ne, ke kuma za ki riƙe yaro, kuma ita ta riƙe shi bayan wafatin Sayyida Zahra, saboda haka yana ce mata umma. Sai ta ce me yace mata ya umma, ina kwalban nan da kika aje mai yashi? Ta ce shu, ta ce ka san maganar ne? Ta ce tun da yake ba ta taɓa gaya ma kowa magana ba, tunan da manzo Allah ya bata yashin ta zuba kwalba ba ta taɓa gaya ma kowa ba. Sai ta shan mamaki a kai to sun wani, sai ce ai na riga na san da batun kwalba. Sai ta ɗauko ta ba shi, sai sumbanta ya ce bai boga ce to in kika ga ya zama ja to an kashe. Karen da Umma Salama ta ɗauko kwalban ta ganshi ya zama ja sai ta fashe da kuka, ta tsarar wannan abu. To kaga mu ma da ruwaya ne cewa manzo Allah ya yi kuka, shine farkon wanda ya kuka kafin ma abin ya auku. Kuma banda wannan muna da hadisai ne mu a wurin mu, in ya so ya zama baka da shi, wanda suka nuna falalan kuka din saboda wannan. Kuma har an ce manzo Allah ya taɓa ce ma Imam Hussein ya roce a qatilal abara, sai ce ni ce qatilal abara. Abara shine ainihin kaman zuban hawaye, wato kai wanda za a ta zubar da hawaye saboda suna kai shi ka. Sai ce ni ce kwar, kuma mu a wurin mu ne albashi kai wajen ka kana iya cewa bid'a ka business din kai mu ki maka ba, amma kai mana uzuri cewa mu muna da hadisi ko ba lura ba, haka ake haka ba, sai kai mana uzuri muna da hadisi tun daga annabi har ya zuwa a'imma. Amirul mu'minin lokacin ya zo kafin ya cika, sai yarsa sai da Zainab ta ce masa Umma Aiman ta taɓa mana labarin wani abin da zai faru da mu a falalin Karbala, don Umma Aiman ta ba ta labarin duk ga abin da za a yi musu, kuma ta ce ta je wajen annabi. Sai ya ce mata yake yata, maganan kamar yadda Umma Aiman ta gaya miki, za mu halatta abin da zai faru da kuke, amma abin da nake wasiya gare ki ne ki daure yara ku yi kawai. Wannan da abin ta gaya miki da Umma Aiman, kun san Umma Aiman ainihin kamar wato ita ta riƙe annabi tun yana ƙaramin yaro, ta riƙa kula da shi, amma lokacin ba zai kasance lokacin ita tana yarinya kamar budurwa, shi kuma yana ƙarami, saboda haka ita ta riƙe shi. To ko a lokacin ita ta wanzu ta zama dattijo a lokacin, to ita take ba su labarin cewa ga abin da zai faru da su, ta gama Zainab. Sai ce yadda kika ji Umma Aiman ta gama ki abin da zai faru da ku kenan, amma dai ku daure. To kaga mu ina da tabbaci a takaice mu na ruwayo muke da su daban-daban cewa abin da zai faru ne tun kafin ya faru aka faɗa. Kuma Amirul Mu'minin da zai tafi yakin Siffin ya sauka a daidai wurin, da ya sauka a wurin sai wani mutum ya zo
yi mamaki ya ce kai oh sorry na neman yanke kurawa sai ya ga musu Amiru ne ce musu daidai nan wurin shi Imam Hussein zai kafa tantinsa, daidai nan wurin za a kashe shi, daidai nan wurin za a kashe wani, daidai nan wurin yana nuna musu daidai wuraren. To sai aka ce sai wani yana wurin sai ya zo wajen Imam Hussein a lokacin ranar Karba ya ce Imam Hussein ya ce Amiru ya yi gaskiya nan ya ce za ka kafa tanti kuma ga shi ka kuma ya nuna mana daidai inda za a kashe ka. Sai Imam Hussein ya ce kana tare da gare mu ne kai ko akan mu, an lana am alaina, gare mu ne ko akan mu. Sai mutumin ya shiru sai ce la hada wala za, ya ce ina da iyali yawa naman na ɗanke muku magana. Ya ce shi Amiru mun ya ce za a kashe, ya ce duba ga wanda duk aka kashe tare da shi za su shiga aljanna ba hisabi, za su shiga aljanna ba hisabi. To sai faɗi wannan, sai shi Imam sai ce to kana tare da mu ne ko akan mu kake? Ce ba wannan ba wannan ba. Ya ce ina da iyali, ina da kuma ɗan abubuwan da nake so in yi kafin ban ce da mutuwa ba. Sai ce to karka yadda kaga ana kashe duk wanda ya ga ana kashe bai taimake mu ba, in ya shiga wuta ba zai fita ba. To sai mutumin ya danna a guje ya bar wurin, ya je dan rayu abin shi, ya ci dabino ya sha nono ya ci gasashen nama kafin mala'ika mutuwa ya zo ya ɗauki ransa. Shikenan Allah ya sauke. A ce mutum shi yana da labarin cewa shi ba labarin cewa an ce duk wanda aka shi tare da Imam Hussein zai shiga aljanna ba hisabi. To amma shi yana da dan business din da ya rage ɗani. To ya dan business din in ya so gobe kiyama in zai shiga aljanna sai an gama hisabi. In ya iya shallakewa. Kila kun ba zai shallake ba. Ba kuma abin da kan cika gudu surutu, abin da yake cewa shine mu duk abubuwan da muke ba fa mu muka kirkira ba. Saboda ka bayar zaka ka yaƙi mu da waɗannan ka ce wai ka samu da wani sura, wai zaka kawar da mu. A wani abu ne ba zai kawo ba. Da mu ne muka zauna muka yi mitin muka kirkiro wani abu, to sai a hana mu. Kamar 'yan ƙungiyoyin nan, jama'atul bid'ati misalan. Kaga jama'atul bid'ati ai kaga an kafa ta ne, aka sa mata suna jama'atul bid'ati ko izalatus sunnati. To kaga ni ba kaga, to kaga musamman su suka yi kungiyar su. Kaga wata yanzu da shugaban kasa yace duk lokacin da naji mutum ya ce yana wannan jama'a din a kama shi a kai shi prison. Kaga to da ma shugaban kasa muke yi ko abin da mu abinda shugaban faɗa shi zo ai. Mu alhamdulillah dama wannan dama kuskure ne ma da muka yi matun asali. Yanzu da abinda dama an ci a biyayya ga shugabanni, saboda haka su faru. In ma an ce su kulle shagunan su ne ma, shagunan da suke sarra duk za su kulle. Ko ba ku san inda shugaban kasa zai shigo su kulle shagunan? Mai za su yi? Kullau? Ba a gashi ma lokacin corona din nan ba gwamna ya hana sallah ba, ya hana asham aka daina yi. In mutane suka yi ƙurun in suna sallah sai ba ruwan liman din ba zai je sallah ba, sai kulle masallaci ya sa ya tafi da sai zai su yi a baranda. Amma saboda yana jin tsoron kada gwamna ya kira shi ce a ce kayi sallah, ko wani liman da aka kira shi gwamna ya kira shi ce kayi juma'a a rani na hannu, ya ce ran gaɗi ƙarni ban yi wasu ya nuna shi wani ya sa hannu da sadi ya ɗauka. Allah ya fi ba sake ba daga yi wallahi ya ci gama kirkita ya ce to akwai na sake jin ka sake yin juma'a nan, to ai bai sake yi ba. Nan da nan kawai dai an hamsu salawat sai da gwamna ya hana taron maulidi. Aka ce to a zo na wanda aka saba yi ana kewayawa din ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. So suka asali mu muka zo da shi a da can suna yi a Bauchi da Gombe da ɗaɗɗan abu ne su a wurin su, daga nan muka ɗauko sai muka kawo shi mu muka fara yi a nan Zaria, ba a san shi ba, aka ɗauko tun daga Sabon Gari zuwa gari. Sai lokacin Muhammad ya ji ɗan ƙarami ya ɗaure ya tuta suka shiga
har wasu masu kai ko an kashe iyayen yaran nan wa'annan yaran ba da su kaga yan yaran ma to ainihin farkon su fara ganin maulidin ma kenan sai aka shiga yi to ya dai zama dai sauran islamiyoyi na sauran al'ummar musulmi wanda suka yarda da maulidin kenan ba wanda suke cewa maulidi bid'a ne ba to suka shigo ana yi to sai zama ainihin akan yi a biyo a ɗauko daga wajen gari a shigo gari a ƙare a wani a ta fada a je wani wuri a fita gari sannan a je a yi addu'a to wannan shekarar sai aka ce gwamna ya hana sai sarkin zazzau ce to tun da yake ba a son a yi zagaye ne yanzu a zaunan ƙofar fada kawai a yi addu'a sai a watsa sai gwamna ya ce ha addu'a ma ya hana sai aka fasa amma mu sun san basu iya nan maulidi ba ko sai mun gama su je su yi harbi so da sai ba su harbin maulidi in ana yin taron akwai lokacin da aka yi maulidin aka gama sai da aka gama suka je suka samu yan yara ƙanana wanda ba su tafi gida ba yan firamare suka harbe su mutum uku aka suka kashe mutum uku haka nan kawai akalla dai tun da an ce musu su kashe sun kashe yara guda uku amma an yi maulidin an gama amma ba ta fasa maulidi ba to shi maulidi a wurin mu ba kirkiran shi muka yi ba inbuilt ne shi an bayyanta ai da mawalid da marasim duk cikan su ba muka kirkiro su ba kaman idodin nan ne ba kirkiran su aka yi ba dama inbuilt ne to wani su duk abin da muke inbuilt ne to abin da ke cewa shine marasim kan ba da za a mutum ya ce ya hana mu marasim za mu ci gaba da in ya so ya haukata kunsu na harbi amma dai za mu yi yanzu an yi marasim ɗin na sai da zahara da maulidinta nan tafi sannan kuma sauran marasim duk suna nan tafi daban-daban ba wanda za a fasa kuma lalle alhamdulillah duk shekarun nan ba a fasa su ba kuma an fasa shekarun duk lokacin waƙiya nan duk ba wanda aka fasa sai ma haɓaka ya riƙa yi sosai sun ma kansu sun taɓa barkon Kudus da ya wuce Kudus an kirkiro ne sai mun ce iyaka ne Kudus an kirkiro ne amma ya samu karbuwa wanda sai Imam Khomeini ne ya ayyana Juma'an ƙarshen Ramadan a ranar nuna solidarity da al'umman Palestine kuma ya samu karbuwa don lokacin tana iya to wannan ai ba in bilbar sai mun ce ai a lokacin ba zalunta yan Palestine din bai zo ba ko ba alfarma ya zo ne daga baya saboda haka akwai ajara nan da za a yi tazamun da al'umman Palestine wannan shi ma tun da zaluntar al'umman Palestine ya zo ne to shi ma nuna solidarity da su ma shi ma zai zo ne saboda haka shi wannan kuma ya samu karɓuwa har ma waɗansu wanda duk suke da ra'ayin goyon bayan Palestine ba su yarda da danniyan da ake musu ba suna shiga sawa'un su musulmi ne ko wanda ke ba har da yahudu akwai yahudawa da ake da su wanda suke cewa su mamayen Palestine da kafa daular Isra'ila a kansu da tursasa su da ake ya saba ma addinin su don ba shi a cikin attawa abin da suke cewa kenan ko da su kalila ne amma sun fitar da ra'ayinsu ana yi kudu suna ana yi da su to sannan kuma haka kuma ana yi da kiristoci ko a cikin wanda ake zalunta a Palestine akwai kiristoci ai mutum ya je Palestine zai sha mamakin a wasu abubuwa na gama kwanakin bayan wani kirista ne ya rubuta wani abu na gan shi a Facebook ya ce wai ya rubuta cewa in har kana son ba za ka yi da Ingilishi ya ce in ba ka son ka ibada irin na musulmi to kar ka je Jerusalem sai ya sa wani hoto ga kiristoci da ganin su kiristoci sun yi ruku'u sosai ko ban san ko sun ga su wannan hoton ba sun yi ruku'u a birnin Kudus ne sai ya ce in ka je can zaka ji suna wa'ansu kalmomi shi kirista ne irin na musulmi zaka suna cewa bismillahir rahmanir rahim zaka suna ce alhamdulillah rabbil alamin zaka ji suna da irin sai ka dauka ka rantse musulmi ne amma su kirista ne saboda yace duk jahilci ne kawo rashin fahimta in zaka ibada a matsayin ka na balarabi to irin kalmomin da musulmi suke amfani da su shi ba za ka amfani da shi kai ma in kai ko da kai kirista ne dun kalmo zaka ce bismillah zaka ce alhamdulillah to in kalmomi duka na musulmi yace haka nan yace jahilci ne kawai na mutane to kuma ne abin da ya ban sha'awa shine ruku'u da suka yi duk manzon annan suka yi ruku'u ba kun san yi ruku'u
ruku'u fa sosai da annan solololo da sahu kuma sosai kamar za ka rantse musulmi ne, sai da shigar da suka yi zai nuna maka su kirista. To da yawansu in suka je sai sha mamaki, babban cocin da suke ce mashi kanisatul milad, wanda ake cewa ana aka haifi annabi isa, sun yi coci a wurin. To su kuma cocin, mabuɗin cocin yana hannun musulmi. Duk lokacin da suka zo bikin duk shekara a lokacin kirsimeti, su gidan da suke, wani gida ne suke riƙe da mabuɗin tun kafa cocin. Gidan ko musulmi ne, ko sun musulunta yin da gaba wani, amma da arewa dai tun da gado ne, sai mabuɗin ya zama nasu. Su za su je su buɗe a gama bikin su zo su rufe. Har yanzu haka ake, kamar yadda ya zama a Kazimiya, mabuɗin Kazimiyan shi kuma yana hannun sunna ne. Su sunni ne, amma su suke da mabuɗin, kuma har yanzu su an bar musu, yana a hannunsu. To haka nan mutum ya ji wanda ke da ra'ayin rarraba da kawo rigingimu, in ya fita waje sai ga al'amarin ba haka bane, sai ya dawo tunanin shi ya sake. In ya je zai sha mamaki, zai ashe wannan rarraba mu anan ne ake kakkawo mana, kamar surare ba haka bane al'amarin ne, zai ga wani abu ne da. To bayan abin nan zan ce zan godiya kenan ga su wayannan, musamman ku tsayawan da kuka yi daidai gwargwado. Zan kuma ce ya kamata kuma a ƙara ƙaimi, akwai aiki sosai a gabanmu, musamman dai wayanda suke a su academicians, wanda suke kamar da ke cewa suna da zunkaniya, sun san halin da ake ciki, sun san mafita, wanda al'umma ita ba ta sani. Ko da ke al'umma ba ji za su yi ba, amma dai za a taɓa ɗakar da su, ta hanyoyi daban-daban, dai za a iya isa gare su, hanyar da zai iya isa gare su wajen faɗakar da al'umma halin da ake ciki. Don yanzu na ga 'yan al'umma ɗin sun fara ga wasu kalamai da muka riƙa yi shekarun baya, wanda suke mana garau. Sai kai magana sai mutum yi maka garau, har da 'yan uwa ba amawan gari ba, sai mutum yi maka wani garau. Ina ta bayanin Boko Haram, wani hawa cikin mu'insu yan uwa, ga shi muna ganin Boko Haram ana ce mana wai babu Boko Haram. Ni ne fa nake cewa babu Boko Haram, amma wasu sun gani. To ni ce wa ya taɓa ganin Boko Haram? Ba mu kawai kake ji yana tashi, ba mu kawai yake tashi. Shi ne Boko Haram ne? A kasuwa ko a masallaci ko a coci, sai ba mai tashi a kashe mutane, sai a ce Boko Haram. Shi kawai kake gani. Su suke ba su da shi da shan mamamai din su ne, amma wani lokaci su sun raina mutane, rainin wayo. Ni ban sai da aka mai da mutanen ƙasar nan wawaye, wai sai a ce wai jami'an tsaro sun gano wasu 'yan ta'adda suna so za su tada bam ranar Lahadi mai zuwa a wuri kaza. Na taɓa wannan magana na ce da muƙaddara wani ne yake ta da rari, ya ce yana baka labari, ya ce yau da dare barayi za su je gidan Alhaji Tanko. Akwai wata mata a gidan, sunanta Kande, ta za ta buɗe musu ƙofa ta baya, za su shiga su yi sata. Yau da ƙarfe 2 na dare za su je su yi sata. Barayi ne. To wake wannan labarin? Barayin da yake baka labari. Ya aka yi sani don Allah. Duk abin da suke jin mutane wai ranar kaza abu kaza zai faru. Ba ku ji ma wani labari wai wani mutum hadda sunansa wai zai zo daga ko Algeria ne ko? Wai kuma akwai wani wanda zai taimaka masa ɗan Najeriya, wa za su zo su kaddamar da hare-haren ta'addanci a Abuja tsakanin ko lokacin Kirsimeti da kuma farkon shekara. To a daidai lokacin za a kaddamar da hare-haren ta'addanci. Wai kuma daga fadan shugaban ƙasa aka gano wannan labarin. To wane ne ainihin ɗan ta'adda kenan? Ku gaya min gaskiya. Kun ji fadan ta'addanci kenan. Daga nan ne aka gano za a kai ta'adda. Mun san cewa da za a yi wani abu kiras a Abuja ɗin nan, to daga nan ne aka ya aka yi hakun san sunan wanda zai wai saboda aka wai jami'an tsaro amma suna nan za su lura da boda su hana wannan mutumin shigowa. Amma shi ɗan Najeriya wasu suka san shi har da ba don sunan shi ba,
shi kuma yana nan a cikin Najeriya abin shi. Jami'an tsaro suna nan suna sa ido kira wata in sun gan shi a ci ai dama mun san kana so ka kaddamar da wai suna ba da labarin ta a kaddamar da banda dai an raina wayan mutane ba wannan magana wace irin magana ce kullum sai sun ban kaɗo wani shi za a kai hari to shi ne suke tattaye su suke abinsu masu ba da labarin nan to su suke ba wani in sun ce sun gano shirin za a yi kaza to suna shirin za su yi ke to mu sun taɓa na wannan jazz din kullum suna son za su kai mana hari sai su cewa sun ban kaɗo za mu yi kaza sun shayin haka nan sun ban kaɗo cewa akwai wasu shayi suka ce sun ga shayi da ba ayyaman suke cewa ba sai lokacin ba sai ce shayi su kai za su kaddamar da hare-hare a inda ake tsare da mutanensu domin su kwato su har da inda ake tsare da shugabansu ce to wato za su kai hari kenan akwai ma lokacin da shi mai ba da shawara kan sha'anin tsaro ya ba da wannan irin sanarwa to yan uwa suka karyata sai kuma yan jarida suka tambaye shi sai ce ai muna nan muna ɗaukar matakai don su wa'annan mutanen mun san su sare in suka sa kansu za su yi ba za su yi suna nan da wannan shirin wai za su je su ɓalle prison ɗin Kaduna da kuma inda ake tsare da arzikin shi za su kwato shi kaji wani shirin na shafarar shi faɗa masu jami'an tsaro ce ku gane ba wannan katangan da wannan shi ke tsare da mu ba kun ce kuna da iko ne kun tsere mutu muna so mu ga ƙarshen iko amma wannan katangan ne sai mu hawar ko mu ɓalle ta mu fita kuma mana nan Abuja na tuba ga masa kana ce musu ai ba ku ne da bindigogin ku ke tsaro illa ya ka muka za mu tsallaka ku harbi ya wuce haka nan ba wannan ke tsare da mu ba kun ce kuna da iko ne mana son mu ga ƙarshen iko don akwai ikon da ya ga naku to kullum sun ban kaɗo shi ne za a yi kaza a yi kaza to irin wannan cewa yanzu sun fara gagganowa cewa suwa suke yin wayannan abubuwa kowa sun fara ganowa mutane suna faɗa yanzu sun gano kuma sun fara gano cewa ɗiban arziki ake wasu shiri ne na yammacin duniya kawai su zo su ɗiba arzikin ƙasar su ba mu ranmu bai dame su ba bai ba a baki komai yake ba za su iya share mutanen ƙasar in zai yi su abin da ya dame su kawai su ɗiba arzikin ke ƙarƙashin ƙafafun amma mu kuma sun ana kaɗa mu yadda aka ga dama a haɗa faɗa tsakanin wannan da wannan a faɗan kudu da arewa da faɗan kirista da musulmi haɗa sai kuma yanzu wani abin mamaki ma wai yanzu ana yi ma da can ana yi tsakanin wasu ƙabilu su ce suna faɗa da Hausa to yanzu kuma wai ana yi ma da Hausa da Fulani wannan wai bai Fulani ne ya zage Bahaushe ya zage ba duk su suke jami'an tsaro ne suke wannan zage shi mutum ne zai fito a matsayin Bahaushe ya zage ba Fulani sai kuma ya koma da wani account shine kuma ya koma ba Fulani ya zage Bahaushe duk shi kadai yake abin shi kuma duk an biya su ne su wannan amma ni da na sani ba kawai shiri ne kawai sannan kuma yanzu har ma rago ma wani ma wai ma da Kanuri da Fulani wani ba Fulani ne ce shi ba zai so ya taba hada jininsa da Kanuri ba Kanuri kaza ne ce to yanzu kuma an shiga da yadda wato duk za a yi mutsa ku ta faɗa to kuma an farma Fulani a ƙasan Yarbawa da kashe-kashe an far musu a ƙasan Igbo da kashe-kashe kuma arewa kuma an ce su ne 'yan ta'adda sai yanzu ko ina dalilin da ya sa shi ba Fulatani ma kiyaye ya zama wasu haɗari shi yana ratsa dazuzzuka to kuma ba su mutum a daji nan ne za su ɗibi arzikin ba su kowa ya gani shi kuma kaga yana ratsa wurin ne a Iran akwai tarihin su lokacin da British za su malala bututun mai sai suka umarci da cewa a hana su ma sana da waɗansu makiyaya sun kama da Fulani da suke kiwo ne sai aka ce a hana su motsi a ce duk kansu tashi su kuma kiwon nan suna tafiya da shanunsu ne su sauka nan suna bin ruwa da ciyawa ne ka gane mutane sun ɗauka kamar su Fulani makiyaya ba su da gari ne ba haka ba ne kowane Fulatani makiyayi ka tambaye shi ina ne garin ku zai gaya masa ta yi bai san abin da ake ce masa state ba
ko local government ba, amma ya san ƙasarsu, ya san sarkinsu, ya san hakiminsu. Zai ga maka shi mutumin ƙasa kaza ne. Kiwo ne yakan je, in kakata yana bin inda ruwa yake da ciyawa, in haye kudu, in ciyawan in ruwan ya tsanani ya fara sai ya fara dawa har ya koma garinsu, suna ce mashi mashekari. Nan har yana noma, har noma suna noma, su yi noma kuma su kintsa hatsin sannan su tafi kiwo. Ba wai ba su da gari ba ne, to amma na tsaya dajin da suke yi to shine ba a so. To na ga muku na Iran sai suka ce a takura su, to ai sun sha wahala saboda su in an takura su aka tsace ba su kiwon nan ba, to in suka zauna a wuri ɗaya to shanunsu za su shiga ga galabaita, zai zama ruwa zai karanci, ciyawa zai karanci, su suna bin ruwa da ciyawa ne. To aka takura su a wuri ɗaya ya ka gani kenan, kaga shanunsu da suke rayuwa akai za su shiga mutuwa kenan ko. To sha yasa aka takura su ɗin kuwa suka yi ta hasaran dukiyoyinsu. To yanzu nan ba an ce an takura su ne a hana su kiwon ba, ana zuwa ne a kashe shanu, a far musu, a kwace hammatansu, a kora su daji, sannan kuma sai a je da helicopter a kai musu bindigogi har a yi musu training. Kuma ma maki training in har da turawa suke musu training, sai su musu training in an share su kuma shikenan a kwashi gwalagwalan a ɗauka da helicopter a yi waje da shi. Su a tarihinsu su sata da shi suka kafa daular su, ba su ya dame su ba. Kun san tarihin yadda suka kafa United States ko tarihin yadda suka kafa America, daga Europe suka yi ta tuɗaɗa, suka ji suka kwasan gwalagwalai, sun sami su inka nan gwal a wurin su wani abu ne na sha'anin addinin su. Akwai ado'in da suke irin na addinin sai su watsa gwalagwalai a cikin kududdufi. Turawa suka ji suka ta kwasan gwalagwalai, suka kama har sun kama wani sarkin su, suka shiga azabta shi, yace in ya nuna musu wani gida na shi, yace in na cika muku da gwal za ku sake. Wani sarkin inka sai suka ce, sai umarci mutanensu a kawo gwal, aka cika gidan shaƙe da gwal, suka kwashe gwal ɗin suka ƙona shi da rai. To menene na ƙaura shi ba dai ya yi kun mashi alƙawari ba in ya cika muku gida da gwal cikin ya cika, suka kwashe suka. To lokacin Spain ta yi arziki ba kaɗan ba saboda gwalagwalan take ɗauwa daga inda su kira New World, daga ba suka kira shi America. Ai su galiban duk wa'annan explorers ɗin ai mutanen Spain, su wanda ya fara zuwa Christopher Columbus shi ya fara zuwa America, amma a wajen daga Turai. Muna tarihin daga Mali, yan Afirka sun riga su zuwa amma ba su san tarihin sa. Amma da gaske ne daga Mali akwai wani sarki yayan Mansa Musa, sai ba kaninsa sarautan ya ce sai ya ga ƙarshen ruwan nan. Bayan ya tura wasu mutane da jirgi 10 suka dawo, jirgi ɗaya wanzu ba su isa ƙarshe ba, ya ce to sai ba da sarautan ga ɗan uwansa ya haɗa jirage wajen guda 20 shaƙe da guzuri, ya ce sai ya ga inda teku ya ƙare. To shine shi ya fara, amma ba su bai dawo ba. Amma daga baya an ga gamo traces din su cewa sun rayu a can, sun isa can America, amma dai bai dawo ba. Amma ba su son tarihin, sun bagajen fara suka rika cewa da wadaya before Columbus, amma ba su son tarihin saboda su a wurin su wai kamar ideology din su a ce su turawa suka fara zuwa, ba zai a ce daga Afirka aka fara zuwa America. To Ispaniya ta fi kowace ƙasa na Turai ƙarfi. Daga baya da suke cin wurin America daga sunan Amerigo Vespucci, don shi ne ya gano, shi Columbus ya ce India ne, tunda ana neman India ne sai aka gawo wani wuri, to sai ce shi sai Columbus sai ce India ne, shi za su ke cewa ba shi ya gano America ba, tunda shi Amerigo Vespucci sai ce wannan ba India ba ce. To shi yasa suka kira sunan ƙasar da sunansa. To sai suka fi kowace ƙasa na turawa ƙarfi, suna da waɗansu manyan jirage da ake so musu amada, manyan jirage ne ɗirka. To sai su shaƙo da gwalagwale, sai Spain su kwa shaƙo da gwalagwale, sai Spain ta zama ƙarƙar ƙasa. To sai aka yi an yi wani ɗan fashi sunan shi Walter Raleigh,
Raleigh, wani keke ana ce mashi Raleigh, Walter Raleigh. Ai shi Raleigh ɗan fashin pirate ne, ɗan fashin ruwa. To shi ne ainihin sanadiyar ɗaukakan Ingila. Sai ya ce sarauniyar Ingila lokacin, ya ce mata shi zai iya sato wannan gwal ɗin da Spain suka ɗebo. Sai ko ya je ya fashin wani babban jirgi, sai kwaso gwalagwalai ya hima gaban sarauniya. Ta ce, kai Walter, ka jawo mana masifa, yanzu Spain ba a kyale za su kawo mana hari. Sai ko sarkin Spain ya aika masa da takarda, ya ce ku shakata wata 6 kafin in zo in kawar da Ingila gaba ɗaya. To bayan sai ta ce to kaga abin da ka jawo mana, kaga masifan da ka jawo mana ko? Sai ce a ba komai, ai za mu gama da su. Ya ce ai akwai ai dabarar da zan yi. Sai ce a bashi ma'aikata za su yi jirgi. Sai je suna ta yin ɗan ƙananan kwale-kwale, suna ta yin kwale-kwale. Sai ta zauna ta ce ta gani, ta ce me kake ne Walter? Ya ce ga kwale-kwale yake. Ta ce wannan manya-manyan amadan ɗin da shi za ka yi da wannan. Ta ce ai su amadan ba su iya kwana. Wannan ƙananan jirage muka je sai mu huhu da wannan kawai sai shi kenan. Su suna jirgin babba ne, na da irin na da, ka jirgin ruwa na da, ke da kuwa shi a hoto amada. Suna tafiya kafin jirgin ya kwana sai ya daɗin gaske. To shi lokacin da suka kawo hari da amada wajen guda 6 sun isa su rusa Ingila gaba ɗaya. To suna da manyan bindigogin da suka giggirka a kan jiragen. Sai Walter ya je da 'yan ƙananan jiragen nan. To su suna harbin nesa ne, shi ko sai ji sai suna ta huda jirgin ta ƙasa. Sai da suka huda masu jiragen duk suka nutse. To faɗuwar Spain kenan, ɗaukakan Ingila kenan. To kaga Ingila tun da ta sami a sanadiyan sata ta zama kakkafan daura, ya ka gani da barawo ya ai saboda matsayin Walter Raleigh ai shiga ɗakin sarauniya ke ya kwana abin shi, sai dai da safe ga ya fito. Ba ɗan gata. To wanda dole da ta kafu ta hanyar sata, ka gaya mata cewa a daina sata? Su America kansu sun je sun kashe jajayen Indians ne da suka mallaki wurin ai, suka dunga kashe, suka kama ƙasa. To in ka sai musu morality ai za su kalle ka ne kawai. Sai ai da ana morality da ba a yi ƙasansu ba, saboda sun je ne suka kashe ma 'yan asalin ƙasa suka kafa daula a wurin. To kuma ya kawo su Afirka, sun zo ɗiban arziki ne. Da farko sun zo nan suka ɗibi mutane suka kai suka bauta, suna masu aiki a gonukan rake da ganyen taba. Ka ce ainihin taba dai ba abinci ba ne, ka a kyale ka noma, an ga dama a baka kunu da rana. Amma da ke mutum zai iya ce rake, sai ka su huda rami na su sa kwado su kulle, ya ta aiki da kwado a bakinsa. Can in rana ta yi zo a kwance, zo da mabuɗi a kwance kwadon a bashi kunu ya sha, a mayar a kulle a kuma ya koma gona. Kada zai ci musu rake. To da ainihin bautar da mutane da shi suka kafa Amerika, da bautar da riƙe mutu shi gina musu ƙasa. Da lokacin da inji ya zo aka zama a bukatan bayi, shine aka tattara su aka zuzzuba su a Caribbean, aka dawo da wasu nan, aka sa aje su a biranen Freetown da Monrovia da Lagos, aka ajiye wasu an dawo da su, wasu kuma mafiya aka basu a Caribbean tun da ba bukatan su. To kana gaya musu batun morality, za su kalle ka ne kawai. Da ana morality su ba za a yi daular su ba su tsoro akan morality. To mu kuwa namu revolution ne, moral revolution. Dole ka'ida ne bisa wanda ba za a kare dokan Allah ba za a shekar da jini ba kuma za a walaƙanta mutum ba za a ci haƙƙinsa ba, saboda Allah mai kishi. Muna moral system ne, dole akan morality din muke. Shi da dole ainihin barin kalkare muku magana nake cewa wannan mun gamu da jarabawa irin shigen wanda ba a san irin ta ba.
to kuma ita jaraba wannan ta zo ba ta wuce ba ne, wani marhala wani matakinta ne ya wuce, ba an gama jaraba ba ne. Amma kamar da nake faɗi farko cewa ba maki muke ba mutane ba, mu ce kai ka sami daraja na ɗaya, kai kuma daraja na biyu, kai na uku, kai kuma na hudu, kai kuma ka faɗi warwas. To ba mu ne muke ba da maki din ba, ba maki za mu bayar ba, amma shi ma kansa mutum ya ma kansa ya zabe a yan wanne ya kasance da jarabawan nan ta zo santsi ya kwashe shi ko a lura ba, ya yi rauni ko ya yi ƙaimi ko ya ne. Idan ya yi ƙaimi to me ya kamata yi ku gama yawwa, ba sai na faɗa ba, ya ƙara ƙaimi. In ya yi rauni ƙoƙarin ya ɗago, in ma faɗuwa ya yi ya ƙoƙari ya ɗaga. A wata magana ke cewa ainihin ko a waƙoƙin baya ai an yi wasu sun ƙoƙarin su rama abin da ya wuce a baya, sakacin da suka yi a baya su zo su maida. To abin da nake cewa mun san cewa ba lalai ne kowa da kowa ya ci jarabawa, ba lalai ne kuma wani ya zo ya ƙaimi ba lalai ne ba, amma dai kuma abin da nasihan da za mu yi mutum kenan daidai gwargwado kowa ya ƙoƙari ya ga nan gaba insha Allahu ya maye gurbin abin da bai iya yi ba baya, daidai gwargwado. An fahimta ai, ƙara ƙaimi ne, ƙara ƙaimi ne. Kuma ayyuka dai na da muna da ayyuka ne da yawan gaske, na ga mutanen mu kaman sun ba su cika ɗan kazar-kazar ba, muna da ayyuka da yawa. Amma sai misali muna kalaman mu da harshen Hausa daban-daban, mu ta magana da Hausa, amma sauran duniya ba suna fahimtar Hausa ɗin bai. Saboda haka mu ne za mu kai musu magana da harsuna da suke iya fahimta. Al misali in aka maishe shi zuwa Ingilishi to yana da sauƙi wasu mutane kuma su maishe shi zuwa wasu harsuna. Wasu ‘yan kalamai da muka yi da Ingilishi aka maida su wasu harsuna, kuma wanda muka yi da Hausa aka rubuta da Ingilishi, wasu suka ga rubutun Ingilishi suka maishe shi wasu harsuna kamar Farsi da harshen mutanen Turkiya. Wasu ‘yan Turkiya da suka fassara wasu interview da aka yi na ABS sun maida shi cikin harshen Turkiya, wasu sun yi maishe shi cikin harshen Farsi. To idan ya zama na ainihin ana sa mutane kowane da yake aikin namu volunteer ne daidai gwargwado, kowane ga wani irin gudunmawa ya kamata ya bayar, ya ba da waɗannan gudunmawoyin a yi ƙoƙari ya zama ana rubutu ana cimma mutane. Akwai wanda za a cimma waje, akwai wanda za a cimma na gida kamar yadda nace, su ma mutanen ƙasa ɗin a riƙa cimma su da saƙo ya isa ko ina. To kuma ya zama kowa ya ga wani irin gudunmawa zai bayar. Kuma lallai ko a wanda ke bangaren academic forum lallai babban aiki ne a wajen. Kuna da lokaci kuma dai ko ne za ku iya abubuwa da daman gaske wanda ya shafi irin yan rubuce-rubuce. Na san mana da karancin ma'aikata sosai, amma dai aka fara mutum ya ba da ƙaini ko da a hankali, wasu na yi a hankali, ko da a hankali mutum ya ƙoƙari ya ɗan translating wani abu. Ko ba don wani lokaci akan yi translation ya zama ba mu ga bai yi ba. Ingilishin bai yi daidai yadda ya kamata ba. Ka san mutum ya yi translation ba yana yin na luga ba ne kawai, yana ɗaukan sense ɗin me ake so a saƙon da ake so a faɗa, sai ya lura da shi kuma wanda ya Ingilishi ya zai fahimce shi ya faɗa da irin wannan. Haka ma idan ma an yi da Ingilishi ne, in za ka maida da Hausa za ka yi tunanin yadda shi kuma Bahaushe zai fahimci wannan ne, ba ibarorin Ingilishi za ka sa shi da yayi karin magana. Amma kai ba in kai magana ba zai ɗauki sense ba a wani harshe, sai ka faɗi ma'anan kawai yadda za a fahimta. Haka nan ya zama dai ana ƙoƙari da insha Allah ta isar da saƙo insha Allah. Yanzu wasu abubuwan da can mutane ba su fahimta ba sun fara fahimta, kuma wasu abin da can ba su faɗa ba sun fara faɗa. Kamar na ji firar da aka yi da tsohon gwamnan jihar Arewa maso yamma, ko da ka ji wannan firar. Ya ce bayan da aka gama yaƙi 1970, to sai Amerika da Ingila suka zo suka ce suna neman a ba su license
su rika ɗiban duk minerals na northwest, ya zama su ne suke da su kaɗai suke da su. To sai aka ce shi ya sa hannu lokacin gawa sai 1970 ba, bayan an gama yaƙi. Musamman ko kun ji wannan interview ba, sai ya ce to sai shi ya ce to ai lokacin da muka yi yaƙi su Amerika da Ingila ba su taimake mu, sun taimaki 'yan tawaye, Rasha ta taimake mu aka iya kammala yaƙin, ta ba mu makamai. Su wa'annan Ingila da Amerika sun ki ba mu makamai, amma suna ba 'yan tawaye. Amma ita Rasha ita ta taimake mu da ƙarshen yaƙi da jiragen sama irin MiG fighter ina da shi aka iya samu, aka iya murƙushe tawaye, yaƙi ya kawo ƙarshe. Yace to saboda haka dole ya zama har da su za a ba, amma za a ba da license. Suka ce a so za a ba su exclusively, kuma yace to muna son mu sani license ɗin nan na ɗiban wani mineral, a faɗi wani mineral za a ɗiba. Suka ce a duk minerals ɗin da ke northwest kawai, ba za a faɗi sunan mineral ɗin. To kuma zuwa wani lokaci shi ne shekara da suka ce a kawai permanently kawai ya zama nasu na har abada ke. Sai ce to shi bai ta aka yi rikice sai dai a raba har da Rashi, su kuma suka ce a sai dai su kaɗai. To shi kenan sai ce sai daga baya sai ambassador ɗin Rasha sai ce masa ka sa abin da ya sa suka ƙyadda shiga a samu haɗu. Ya ce da za ku yadda ya zama da nan gaba za ku zama na nuclear power saboda kuna da uranium. Ya ce uranium ne a northwest. Ya ce kuma abin da suke so da ku ba su license ne kawai, ba za su ɗibi uranium ɗin ba sai nan da shekara 200 lokacin da ya ƙare a sassauran duniya sannan su ɗibi wani abu. To wannan sai ce to har yanzu rigingimin da kake ganin ake ana ce wani Boko Haram ne da wani menene wani duk saboda adibi arzikin mu da uranium da gold da sai maganan da ina faɗa mutane sa kallo na kamar wani sai ga shi ya faɗa yace shine dalili ba wani abu. Yace kuma wannan abin tuntuni ne, kaga tun 1970 sun ce tuntuni wannan rigimin ba yi aka fara, tuntuni aka fara suna nan suna kitsa yadda za su kawo rigingimu su ɗiba wannan arziki. Sai wani mai ita bai ce to ranka da irin wannan abu ka tuntuɓi su mutanen gwamnati ka ga musu irin wannan abu. Ce to ai ka san yadda gwamnati in kai ba kai ne a gwamnati ba a yi da kai, ba za tuntuɓe ka ba, to kuma ka je ka ga ba ana yi da kai ba ne dole ka zuwa musu ido. To ba ya sani kuma sun ba da lasin ɗin tun da lokacin ga wannan Usman Faruk gwamnan Northwest ya ƙiyarda. To lokacin da aka hambare gwamnatin nasa Obasanjo aka kashe Murtala, kasu Murtala hambare gwam 75 ne ko 75 aka hambare gwam. To sai kuma sam 75 ne kuma aka kashe shi, ko 76 February aka kashe shi Murtala. To kaga da Obasanjo hawa ya sani ko Obasanjo ya samu samu ba tun ba su faɗa ba cewa an riga an ba su mineral, yau a rubuce an riga an ba su. Yanzu abin da ya rage kawai a share mutane a ɗiba. To sai suka gano kuma banda uranium akwai platinum, akwai gold zinari kenan, kuma akwai demo. To yanzu duk abin da ya dame su, akwai wani kilimi na wani ba na ina jin ko yau mu shahada ne ko da faɗi cewa sun ce ƙarni mai zuwa ƙarnin Afirka ne. To da yake shi wannan maganar da Hausa na yi shi, amma na ga an yi subtitle da ban da subtitle yana da kyau ainihin a rubuta ne a takarda, mutane su ga cewa wannan wani abin kuma a tarjama da Ingilishi a rubuta. To ya cewa wannan zaunannen abu ne, abin da ya kawo su kenan, kuma su samu da share mutane ba. Na san ba muna da hukuma ba ne yanzu, ta hukuma discouraging mutane ma take, ana discouraging yara. Lokacin
yaro na Ahmad yana da hazaƙa ya ƙirƙiro ɗinsu abubuwa sai ya lura in an je nunawa sai a ba yaran manya har hazaƙan wani sai a ɗauka sai a ba wani yaro ɗan wani babban mutum a ce shi ne ƙirƙiro sai a ba shi kyauta. Wato ba suna encouraging ɗin yaran ba ne, suna ƙoƙarin in an samu wani arziki sai a ɗauki hazaƙansa sai a ba wani ɗan babban mutum dolo gaɓo kuma sai a ce shi ne ke da wani sai a ba shi certificate sun shi ne ya kun bai san komai ba. To sai tun a lokacin su nan ba sun damu ne ba saboda ba a hukumance ba su damu ba amma ba su gaskiya ba su ma a sami arzikin don ainihin ko wannan shirin da suka yi na kashe-kashen nan ai list suka yi nan ayan Abul Fadl Abbas suna da list ɗin yaran da duk za su kashe mun sun kashe mafi yawansu sai neman mutum ina wani suna tambayar sunayen ma suna da list ne sosai an ce wa'annan lalle a kashe su ne kawai saboda nan gaba suna da saboda hazikai ne za su zama wani abu nan gaba wasu abunansu sun halaka future kenan sun hana abin da zai faru nan gaba to kuma ta Allah ba ta su insha Allah za mu kira mu sallah wannan na ɗauko wani wannan da yake ko academician ne wata jami'a ne a Iraq ba Iran ba ta ba ni takardar girmamawa wata bana doctor doctor certificate amma ba ni saci man doctor ba ba ni saci man da PhD ne wannan wato irin na honorary ba na ku da kuka yi abin nan ba ba wani ku da kuka yi karatu aka ba ku ba ni wannan na amma ina nan fa a Ibrahim Zazzaki na ban zama dokta ne a wasu ayyukan su a suna aikawa da yan kuɗaɗe a basu a wani gwamna ba zan faɗi sunansa ba wai shi wani titi an na faɗi titin kowa zai sani ba zan faɗa ba wani babban titi ne tsohon gari tsohon titi kuma wai sai sa wai Dr. so and so street ko wai ne wai har da doctor din a street din to idan ma kai ka sa sunan wai har da doctor to kun san kuma Jonathan da aka rantsar da shi ko ran za a rantsar da shi as vice president don sa ana rantsar da vice president kafin president sai aka ce ai shi sai ya faɗi sunan sai ce ai doctor good luck Ebele Jonathan har da doctor wani sunansa ne to kai shi ko Yar'adua sai ce ai sai ce Umaru Musa Yar'adua shi ko wannan sai ce doctor abu da wani ban san an ce masu PhD sun ce za su kai shi ƙara don kaman wannan bai kamata a ce yana da PhD ba to amma kun ban sun kai shi ƙaran ba don ɓata ma'anan PhD ne a ce kaman wani Dr. Ebele gara ma an ba ita wannan dame ɗin da ta yi girama dame ta dama girama yanzu na lokaci na nisa za mu tashi mai sallah lokaci na ƙurewa